jini daga gare shi ta kyautu da shi a yi masa kallo ɗaya. G-Top Multimedia nasu shirin kenan kashe a faifai. Kallo ɗaya, kallo ɗaya. Miji da mata ne Aliyu da Hauwa. Kada ka ƙara so inda dai ba na buƙatar taimakon. Kamata ya ki taimake ni tun kafin lalura ta same ni. Dan Allah ba ki fidda abin nan daga ranki. Idan ba haka fa duk maganin da za a yi wahalar banza za a sha. Ta yi sartsi a gidan mijinta silar shataletalen juyin dabarar mijin da mai Hauwa ta gamu mutum ko aljan. Wai kin rabu da Aliyu da wa za ki zauna? Ina so na yi gajeren kwana ki. Idan har kuna buƙatar hakan to ku da ni gidan nan. Kallo ɗaya sunan shirin kenan amma ya wuce kallon ku sau ɗaya ya yi nisa daga juya baya. Kallo ɗaya, kallo ɗaya. Da ni da ke babu mai raba mu. Da na miki kallo ɗaya sai in ji zuciya tana yin oyoyo. Gano gunka an gona ka taho babu mai raba mu. Da na yi maka kallo ɗaya sai in ji zuciya tana yin oyoyo. Farkon haɗuwa ta da ni da ke lokacin kina yan oyoyo. Kallo ɗaya na yo nan take na gana kina da sauta. Kika jara aina kallo ɗaya kin ka ja zuciya ta. Kake ba da ni dan Allah zo ta goma zauna oyoyo. Kallo ɗaya a tattare da shi ya yi nunin iya zaman aure. Shiryawa Nazifa Asnani, ɗaukar nauyi Ali Gunzar, ba da umarni Aminu Sayar. Na san ba kya bacci kuma ni ma hankali na ba a kwance ki ba kamar yadda naki ba a kwance ki ba. Zuciyata tana cikin ruɗu, ina cikin garari, kullum a cikin damuwa nake sakamakon lura take ta dake. Ya yi karatun makarkashiyar faccala ta ina za a gane. Nemi shirin kallo ɗaya ku zara zaren babu